ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai zana je gun Allah. Rayuwa ta kai ne, tanadi na kai ne, wuta ko aljanna da kai zana je gun Allah. Ya rabbul arshi yau ma faga wani bawa, ni mai rauni ne, kana me yaban sako ne, kuma gajiyayye ne, rabbu mai tarin zunufai ne, ni masoyin nan ne da ma'aiki rai fansa ne. Rabbuna na tuba na fake da manzan Allah.